Gero fa yayi kyau. Ya fidda kai, yanzu ruwa ɗaya biyu aka ƙara sai girbi. Kai, gona fa ta yi kyau, amma yunwa nake ji, bari in tafi gida. Sorry. Kai. Gidan Ladi zan je ko kofar gida. In na je gidan Ladi za ta iya ce mani bara dai in je kofar gida kawai. May God not allow them, make them kill you. Malai Gima, bismillah ba. Na'am? Shege ɗan yunwa. Aya haka? Yes. Akramakallahu Malai Hikima. Bismillah. Oh shit! Dad. It was at this moment that he knew he fucked up. Wato ko Ustaz, akwai wani sirri da Allah ya ajiye a cikin gari. Allah Malai Hikima. Kamata ya ce garin kwaki ya fi komai tsada a Najeriya. Allah Hikima. To Hikima. Ustaz, Allah ba mu alheri. Malai Hikima, ko dan gaba in za ka ci garin kwaki ka farfaje shi kakka dunkule shi. No.